Mama, me yasa duk waɗannan maganganu akan ilimantar da mata? Menene ilimin da zai ba mata? Akwai lokacin da al'umma suka yarda cewa ba lallai bane a koyar da 'yan mata ba. Shashin diddigi ta yanzu tana da cewa mata miliyan 130 ba su zuwa makaranta a yau a duniya. A yankin Sahara Afirka, 'yan mata miliyan 53 ba su zuwa makaranta, kuma kashi 8% ne kawai na mata suka gama makarantar sakandare. Shin kun san cewa Najeriya na da miliyan 10.2 cikin yaran makaranta waɗanda kashi 60% na mata ne? Murmushin dole in faɗi. Mai ban sha'awa, yana tasiri matan arewa na Najeriya? Mafi nazarin kwanan nan ta cibiyar LSD cikin haɗin gwiwa tare da asusun Malala ya nuna cewa jihar Adamawa tana da kimanin yara 838,24 matasa masu shekaru masu zuwa makaranta. Wannan yana wakiltar da yara adadi wajen 48.5% na matasa masu zuwa makaranta. Hakan nan kimanin 'yan mata 441,726 waɗanda shekarunsu ke zuwa makaranta da ba su zuwa makaranta a cikin jihar Adamawa, wadda ke wakiltar kashi 52.4% na yawan matasa. Matsayin ilimin 'yan mata, wanda yawanci ya samu kaiwa ga gundumomi 3 na jihar Adamawa, shine JSS 3. Kasar ba za ta iya girma ba idan wasu kashi 100 na al'umma ba su da ilimi. Don haka yana nufin akwai bukata a bincika wasu abubuwa da ke kawo cikas ga ilimin mata da yin amfani da iri ɗaya domin sa hannun gwamnatoci da masu ruwa da tsaki a cikin al'umma da inganta ilimin yara? An karfafa Najeriya har da waɗanda ke jihar Adamawa su zama zakarun gwaji na ilimin mata ta hanyar ba da shawarwari da saka hannun jari a cikin shekaru 12 na yanci amintaccen ingantaccen ilimi ga kowace yarinya da duba yadda jarinsu ke bunkasa.